Dama mahaƙurci ai mawadaci ne, sannan ranar wanka kuma ba ɓoyen cibi. Hausawa suka ce komai nisan jifa ƙasa zai dawo. Babu lokaci sai mu yi duba da ɓoyen agogon da ke hannun Olmo da Yamal, sai mu batu akan lokacin shine alƙali. Wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona lokacin yayi, lokacin ɗaga hannu a sama ya zo. Wa mai horarwa Hansi Flick da kyakkyawan mafari, jimillar maki 9 a wasannin guda ukun farkon La Liga. Wa Barcelona sai musu san barka, ina ganin lokacin lafiya. Daga farin lissafin nasarar wasan farko sai ya kasance abin da san barka. Bayan shafe wasu lokuta yayin da kake cikin gaguwa da mafarkin cimma burukanka a Barcelona. Wa magoya bayan fatan su ne suka kataka leda, tangarɗar rijistar samun sahalewa ɗan wasa da zai bada gudunmawa a gasar cin kofin La Liga. Wa mutanen Barcelona wannan shine fatan. Bayan wannan gumurzun da tafiyan Gundogan zuwa kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, komawa gidansa da ya baro a kakar da ta gabata. Wa Christensen sai ya kasance ya samu rauni, Mikel Paye kuma sai aka sai da shi a kasuwar cinikayya. Sai ya kasance Victor Roque ya tafi aro zuwa kungiyar ƙwallon kafa ta Betis, Taiga ya yi bankwana da ita kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Walinglet sai ya kasance ya koma aro zuwa kungiyar ƙwallon kafa ta Atlantico Madrid da kyakkyawar damar fatan magoya bayan ita kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. A wasan da ya gabata yau Olmo ka iya samun dama, zuwa yau din sai ya kasance an samu sahalewa daga hukumar La Liga wa shi dan wasa Olmo domin fara buga wasansa na farko a Barcelona. Da kyakkyawar dama wasan farko ya zo da abin tunawa, ƙwallon da ya samar ta nasarar da ta bada maki 3 wa kungiyar ƙwallon kafan ta Barcelona bayan doki Rayo Vallecano, sai ya kasance da san barka ƙwallon farko wa dan wasa Pedri. Babu abin jimami wa buguwar dan wasa Pedri, Marc Barnel shine zai kasance abin tunawa, yayin da ya kasance a dressing wasu 'yan wasan fatan ya makomarsa za ta kaya idan an ɗauko lissafi na mahukunta lafiya bayan sun yi gwaje-gwaje da lissafin yaron dan wasan zai kasance. Mu sake da batun namu, babu lokaci sai mu ɗaga hannayen mu sama mu yi jinjina wa dan wasa Lamine Yamal, shi da ya kasance dan wasa abin kallo, star boy na mutanen kungiyar ƙwallon kafa ta Barca, da mai horarwa Hansi Flick a wannan lokaci da jinjina ta musamman a tafiyar Barcelona. Bayan ɗaga hannu sama sai jinjina da mai horarwa Hansi Flick tun zuwansa kungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Idan mun ɗauko lissafin sabuwar kaka shekara ta 2024-2025, wasannin farkon La Liga guda uku sai ya kasance masu wahala, wanda suke wahalar da duk wani mai horarwa na Barcelona. Daga lissafin wasan farko a gasar cin kofin La Liga, shi da kungiyar ƙwallon kafa ta Valencia idan kun tuna, Lewandowski shi ya bada kyakkyawar dama. Wasa na biyu sai ya kasance haduwar Nico Williams da Lamine Yamal. A wannan lokacin Barcelona ta yi abin ku zo mu gani, suka doke kungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club. A wannan lokacin suka doke Rayo Vallecano har gida suka to da maki 3 Catalonia. Wannan abin ayaba Hansi Flick ne da irin wannan kokari na musamman, duk da cewa yana amfani da 'yan shekara 17 a cikin jadawalin 'yan wasan 11 farkonsa, tun daga lissafin wasan farkon gasar La Liga zuwa wannan lokacin da matsalin rauni, amma zuwa wannan lokacin da kyakkyawar dama, maki 9 har ma da kasancewa na samun dan wasan da ya fi kwayan kwalakwale a gasar cin kofin La Liga da san farga a sabon mai horarwa Hansi. Kare batun namu akan Golden Boy Star Boy Lamine Yamal na mutanen Barcelona, madubin duban yau kuma da gobe sai ya kasance mun kare da san barka. Cin kwallo ko dai taimakawa wajen samar da kwallon a lissafin wasanni guda 10 karshe da doka. Wata tawagar kasar Spain kasarsa kenan da ita kungiyar kwallon kafan ta Barcelona. A lissafin sabuwar kaka gasar cin kofin La Liga kuma wasanni guda 3 da Barcelona ta doka. Idan ma bai ci ba sai ya samu musu da assist, wannan sai ya kasance da san barka. Dan shekara 17 Barcelona, madubin duban yau da kuma gobe. Babu lokacin batawa, lokaci ne na daga hannu sama da yin jinjina wa Hansi Flick har ma da Lamine Yamal. Olmo ya kasance ya samar da kwallon farko a wasansa na farko wa kungiyar kwallon kafa ta Barcelona. Lewandowski zuwa yanzu da kwallaye guda 3, mun ga kokarin ataka akan Kunde sun ji ba daɗi. Sai mun haɗe da ku a comment section mu lissafin mutanen Catalonia. Mu kare da batun Biska Baka, Biska Catalonia.